Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin shirinmu na yau muna tafa da jaruman masana'antar Kannywood kimanin su 7 da Allah ya jarrabe su da babbar jarrabawa a rayuwa. Wasu daga cikinsu kamanninsu sun sauya, wasu kuma sun rasa wani muhimmin abu a ɓangaren rayuwarsu, kai wasu har da hauka. Ku bi mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin jin dukkanin abin da ya faru da su ɗaya bayan ɗaya da kuma silar faruwar abin. Amma idan yau ka fara cin karo da wannan shafi namu mai suna Arewa Fact, kada ka manta ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin kasancewa mutum na farko da za a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Jaruma ta farko ita ce Maryam Musa Waziri, wacce aka fi saninta da Laila a cikin shirin labari na. Maryam Waziri tauraruwarta tana tsaka da haskawa, sai kawai aka ji kwatsam ta yi aure. Ta auri wani tsohon ɗan wasan ƙwallon Najeriya na Super Eagles, wato Tijjani Babangida. Bayan wani ɗan lokaci ne da yin aurensu, sai aka samu labarin hatsarin mota ya ritsa da su a ɗan magajin Zaria, jihar Kaduna. Ga yadda hatsarin ya kasance, sannan kuma ga adadin mutanen da aka rasa a wannan hatsarin, sannan kuma ga adadin mutanen da suka kasance a motar su Maryam Musa Waziri. Da farko dai akwai ita kanta Laila, wato Maryam Musa Waziri, sannan kuma akwai mijinta wato Tijjani Babangida, sai kuma ƙaninsa Ibrahim Babangida, sai kuma ɗan da suka haifa wato Fadil. Waɗannan su ne adadin mutanen da hatsarin ya ritsa da su a cikin motar. Nan take Ibrahim Babangida Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan an kai su asibiti ba da jimawa ba, aka samu labarin rasuwar ɗansu wato Muhammad, wanda ake kiran shi da Fadil. Ita da mijin nata sun samu raunuka masu yawa, domin kuwa ita idan ka kalli ta gaba ɗaya kamannin nata sun sauya. Allah ya ba su ikon cinye wannan jarrabawa. Jarumi na biyu shine Yakubu Mato, wanda aka fi saninsa da Malam na Ta'ala a cikin shirin daɗin kowa. Malam na Ta'ala ya kasance tsohon jarumi ne a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood tun a lokacin su marigayi wato Rabilu Musa Ibro. Malam na Ta'ala ya gamu da jarrabawar rashin lafiya ta ciwon kansa, inda ya kwashe tsawon lokaci yana jinya ba tare da an faɗa wa jaruman masana'antar Kannywood ba, wanda idan ka kalli Malam na Ta'ala ba lalle ka gane shi ba idan ba tsananin sanayya ba. Sai a kwanakin baya ne bidiyon Malam na Ta'ala ya karaɗe shafukan sada zumunta, ana nema masa taimako domin a cikin magungunan da ake wa Malam na Ta'ala akwai wata allura da ake yi duk bayan wata 3, wanda kuɗin allurar ya tasar wa naira 250,000. Alhamdulillah, an samu taimako daga wajen al'umma daban-daban. Daga cikin taimakon da aka samu har da na shugaban ƙasar Nijar, inda ya ba shi kuɗin da suka kai kimanin naira miliyan 30 da wani abu a kuɗin Najeriya da aka yi kiyasi. Amma da ike ita cuta idan ba ta warkewa ba ce, sai dai a yi abin da kawai aka yi, amma idan lokaci ya yi dole za a tafi. 'Yan kwanaki kaɗan da suka gabata Allah ya yi wa Malam na Ta'ala rasuwa. Muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Jaruma ta uku ita ce Kyauta Dillaliya, sananniya a cikin shirin daɗin kowa. Allah ya jarrabe ta da auko wani haɗarin mota inda ya ritsa da ita, wanda har sai da kamanninta suka sauya. Ta fito ta gode wa Allah subhanahu wata'ala da kasancewa wannan abu da ya faru da ita bai faru da ita ba tun tana da ƙananan shekaru, har sai da ta kai wannan lokaci wato shekarunta sun ja. Muna fatan dukansu Allah ya ba su ikon cinye wannan jarabawa. Jarumi na hudu kuwa shine Sani Moda, ficaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sun ba da gudunmawa kwarai da gaske a masana'antar Kannywood. Moda yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da suka kwashe dogon zango a gadon asibiti suna jinya, wanda daga ƙarshe har sai da ya rasa ƙafarsa guda ɗaya. Muna fatan Allah ya sa ya cinye wannan tashi jarrabawar. Jarumi na gaba shine Hamza Yahaya, jarumi mai tasowa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Jarumi Hamza Yahaya ya haɗu da jarrabawa a lokacin da suka taso daga garin Legas zuwa jihar Kano. Suka haɗu da barayin daji. Garin harbe-harbe aka same shi da harsashi akan hanci.
Kamar yadda kuke gani, za ku gani a jikin hoton fuskar bidiyonmu, dukansu muna fatan Allah ya sa su cinye jarabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu da mu baki ɗaya. Jarumi na gaba shine Tijjani Asasi, wanda yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood da suka daɗe a sabgar. Akwai lokacin da jarumi Tijjani Asasi ya tashi ya waye gari gidansa gaba ɗaya gobara ta cinye. Kamar yadda muka samu rahoto, babu abin da jarumi Tijjani Asasi ya ɗauka a cikin wannan gidan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Mutum na ƙarshe shine Darakto Ashiru na Goma. Ashiru na Goma ya kasance sanannen darakto ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Allah ya jarrabe shi da lalura hauka, wanda a yanzu maganar da nake muku, jarumi Ashiru na Goma idan ana lissafin manya-manyan directors a cikin masana'antar Kannywood a baya, dole sai an sa shi. Akwai dalilai da dama da aka ambata a matsayin dalilin kasancewar jarumi ko kuma ce darakto Ashiru na Goma a cikin wannan yanayi, amma dukkanin abin da za a faɗa babu wanda ya sani face Allah subhanahu wa ta'ala da ya baro kan sani.